duk wanda yake da halin yayi layya to wajibi ne yayi layya, ba mustahabbi bace. Wato ba abu ce na ina da halin in yi amma ba lallai bane dan haka ni na yi shawarar bana ba zan yi ba. A'a, in dai kana da hali to wajibi ne ainihin kai layya. Sannan layya ana yin ta da dabba ne mafi zaƙi, zaƙin nama, haka malamai suka ambata, don haka suka ce aka fi son a yi ta da rago. Hadaya kuma a wurin aikin hajji ita kuma ana son dabba ce mai yawan nama, don haka aka fi so a yi ta da raƙumi sannan saniya. Babu laifi in an yi layya da ainihin akuya ko bunsuru, babu laifi in an yi layya da raƙumi ko sa, amma yin ta da rago ya fi. Kenan in kun fahimci haka, na ware naira 300,000 zan yi layya, madadin in sai saniya katuwa ta 300,000 in yi layya da ita, to ya fi dacewa in je in sai raguna guda 6 yan 50,000 in yi ainihin layyar da su. Jama'a an fahimci wannan? Sannan dabba ɗaya cikin layya kamar rago na isar mutan gida, mai gida da iyalin shi, amma ba za a haɗa kuɗi a sai rago ɗaya a yi layya ba. So da dama matar shi ma'aikaciyar gwamnati ce, shi ma'aikacin gwamnati, sai su ce bari su haɗa kuɗi su yi layya da nufin kowa ya yi layya. A'a, bai halatta ba. Amma za su iya haɗa kuɗi su sai raƙumi ɗaya ko su sai ainihin saniya guda ɗaya, su 4, su 5, su 6, su 7, amma ka su wuce su 7. Ana iya yin layya da namijin dabba, ana iya yi da macen dabba, amma duk wadda take da nakasa a jikinta to ba a iya yi matukan nakasar ta bayyana, kamar ɗangeshi, kamar ƙafa ɗaya, kamar datsatsen bindi, datsatsen kunne, makanta ko dundumin da ya sa ragon in an sake shi ba zai iya tafiya ba saboda idan nashi baya gani sosai. An fi so a yi layya da rago ko kuma dabba wadda take da sirkin baki a jikinta, wato ba fari kar ba, ba kuma baki sitik ba, ba kuma jazawur ba. Ana son ya zama yana da sirki baki da fari, ko fari da ainihin launin ruwan ƙasa jaja-jaja. Ina fata an gane. Dangane da layya har wa yau, lafiyayyar dabba ake so, ba a son dabbar da take ba ta da maiko, ba a son dabbar da take mara lafiya, ba a son dabbar da take da wata nakasa kamar yadda muka bayyana. Har wa yau so ake mutum ya yanka da kanshi, Allahumma sai in ba zai iya ba sai ya samu wani sai ya yanka mishi. Idan wannan dabba za ka yi kai da iyalanka ne, to yanzu hukuncin layya ya hau kanka kai da iyalanka. Wannan watan da aka shigo na watan Zulhijja, to ba za ka yi aski ba, ba za ka yi yankan kumba ba. Haka matakka ma za ta haƙura da kitso da yankan kumba da duk abin da zai zubar da gashi a jika. Haka duk 'ya'yan gidan matuƙar wannan layya za ta shafe su gaba ɗaya, har sai an yanka wannan dabba ta layya. Ranar yanka wannan dabba ta layya kuma shine ranar sallah babba. Ba a yankawa sai ainihin an sauko idi. To idan aka ce saukar idi shine ana nufin idin da kai ya shafe ka. Kamar yanzu a Zariya nan, wasu masallatai suna sallar idi karfe 8, a daidai lokacin da wasu suke yi karfe 9, a daidai lokacin da wasu suke yi 9:30. Idan har idin da kai ka je ya zama limamin ya sauka daga idin, ya kuma yanka hadayar shi ko layyar shi, in ba shi da hali sai ya miƙe sanar da jama'a cewa Allah bai hore mishi ba, don haka jama'a sai su je su yanka. To babu laifi, kan ka dawo gida sai ka zo ka yanka. Hadisi ya zo cikin sunan al-kubra ta al-imam al-baihaqi cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama in ya dawo ana fara soya mishi hantar yana ci, sai dai wannan hadisi da'ifi ne. Wasu sun yi ta tambaya akan yaya matsayin wannan hadisi, yana da raunin isnadi. Saboda haka abin da ya sauƙaƙa na daga jikin layyar sai ka ci, ba lallai sai hanta ko ƙoda ko kuma wani abu muƙayyad ba.
ba a siyar da layya, amma ana ainihin wato iya ba da sadaka, ana iya bayar da kyauta. Sannan ba a aje naman layya a ce za a yi mishi ajiyar da sai lokacin ainihin takutaha, ma'ana kamar yadda al'ada ce a ƙasar Hausa, sai a aje wani ɓangare